Barkanku da sake saduwa da mu a wannan channel namu mai albarka. Yau ne za mu kawo muku inda malami yake koyarwa a kan ciwon kansa, inda ake cewa wai ita ciwon kansa wai ba ta da wani magani. To Allah bai yi wata cuta ba face tana da maganinta, inda yake ba da fatawan cewan maganin nan yana nan. Ba tare da wani ɓata lokaci ba, ku ci gaba da sauraron mu a wannan channel namu mai albarka, inda za ku ji malamin nan inda yake ba da fatawan wannan magani na ciwon kansa, inda yake cewa wai ana cewa sai an yanke ma mutum ƙafa ko wai hannu inda dai ya samu matsala a kan ciwon. To cikin sauƙi da sauƙaƙawa ga shi nan ba sai an yanke ma mutum ba, inda za ku ji yana ba da fatawan wannan magani cikin sauƙi da sauƙaƙawa. To a ci gaba da sauraron mu domin jin wannan magani. Ku danna subscribe. Ya kama mutane ko jikin mace ko namiji, za a yi maza a je a ce ana yin wani tiyata a ƙone shi, wani kuma wajen ƙonawa a ƙone a yi nasara da taimakon Allah a warke da yawa. Haka ake gani. An ce kansa ce, yanzu da an ce wani kansa ya kama shi da iyalansa da shi da mutane duk an gama haƙura da shi, ba haka ba ne? To bai kamata don kansa ta kama mutum a haƙura da shi ba. A nemi maganin kansa ta hanyar ma'aikin Allah sai a warke, kuma da yawa abubuwan raina su ake. To zan faɗi wani magani na kansa. Idan kansa ta kama mutum, kada a yi mata tiyata, kada a bashi komai, a bashi wannan ya sha. In mutum ya samu kansa, in yi sati yana sha, a zo a auna a duba a ga za a ga kansa. Kuma mata a nonansu za ka suna ta sanarwa, in an ji ta ji ƙululu a nonanta, a yi maza a je don a yanke a cire kansa ce ko? To matan da suka samu ƙululu ya musu yawa suna ta kuka, muka ba su wannan suka sha. Wata ma kwana 3 ta da ta ce abin ma ya kauce. Na ce to ki ko ba likitan da ya tabbatar muku da kansa ne a duba ko? To saboda abubuwa da yawa mutane ba ya kamata ba ne, ya wajaba ne a saurari abin da zai zama fa'ida a rayuwa. Maganin kansa nan yan uwa shine fitsarin raƙumi. Fitsarin raƙumi, idan kana da wani ɗan uwa ko wani da yake a kwance a asibiti, kansa ta kwantar da shi, ka ɗiba yanzu da daddaren nan a kai masa ya sha, gobe ma ya sha, jibi ma ya sha. In ya so kan likita ya kula shi gata a duba ka za a samu kansa. In dai da kansa fitsarin raƙumi, kuma da yake yana da ƙarfi yana da gafi, karka ji wannan baya cutarwa. Za ka sha shi ya kaba bakinka ka ji kamar zai girgiza maka, baya bugarwa ba, amma an ka ɗanɗana shi za ka ji wani irin gafi. To in har ma gafin ya dame ka, za ka iya ɗiba ka ɗan auna a cokali ka zuba a kofi ka cika kofin ka sha da ruwa. Kowace irin kansa ce, ta mama ce, a ciki take, a'a a ina take, in dai mutum zai sha fitsarin raƙumin nan, ko kansar mayu ne, kasan suna sa wa mutum kansa. Ana haɗa, akwai mayun aljanu da ake haɗa da su a sa wa mutum kansa, ko a sa masa ɗayan diabetes, a je a auna a ce ya yi haya, ba cin sukari ba buredi ba, a'a samu wannan mujarrabi ne.